Idan wannan ne zuwanka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Cinikin Kifi Episode 1 Episode na 1. Gurin ya ƙawatu da kyau ta yadda zai gamsar da idanun abin da take nema ya ƙawata zuciya da muradinta. Fitilun gurin da tsarin bishiyun gurin su suke ƙara tausasa zuciyar maziyarci. Babban gurin cin abinci da ke kan titin Gwarzo kenan cikin garin Kano. Teburin da ke gabansu an cika shi da abinci da sha. Mustapha ba da wasa yake ba a yadda yake kai manyan lomomi bakinsa. Ya kammala a natse, sai ya janyo tissue paper ya goge bakinsa, lokaci guda yana kallon Jafar wanda ke ta juya cokali cikin abincin tamkar wanda aka tilasta wa ci dole. Ya tura kujerarsa baya, kana ya tura hular shi goshi yana shafa ƙeyarsa cikin natsuwa babu abin da ya dame shi har ya ƙosa da shirin Jafar ɗin. Ya kashe wayarsa bayan ya yi ɗan shawagin duniyar gizo, ya kalle shi tsaf. Ya kamata ka ci ko ka haƙura, domin babu wanda ya dolanta ka cin abincin nan. Irin wannan shan ƙamshin da kake ta yi wa abincin nan a ya isa haka, wanda bai san dawan garin nan ba zai zaci ni na tsare ka, na tilasta ka ci, tun ɗazu iskan ma da ke wurin nan ke zuƙi daɗin abincin. Kana sane da rashin lokaci na, sai ka mai da kai ka yi abin da ya sa ka gayyato ni nan. Ni ina mamakin dalilin da ya sa ma ka zaɓi mu kasance a nan, duk irin filin wurin da ka kinkimo ni daga shi na sa kai mamaki na da zaton yunwa ce ta sa ka zaɓi nan ɗin, amma irin yadda kake wa abincin ya ƙaryata zatona, sai na gama ashe ni kai wa gata, ban zaci ina jin irin yunwar da zan tashi da abincin da na tashi da shi ba yanzu. Kama ba da shi yake maganar ba. Irin yadda ya biris ko ƙwaƙwaran motsi bai yi ba zuwa wasu ’yan daƙiƙu, sai da ya gama shan ƙamshinsa, ya yi loma ƙarshe da dunƙulen kifi, kana ya kora da ruwan lemo, ya tura kwanukan gefe a hankali, sannan ya kalli Mustapha wanda shi ma idan suke kansa, ya yi tattausan murmushi tare da lumshe idanu, kana ya kuma ɗaura fuska da cewa, Mustapha, na zaɓi mu kaɗaice nan, wataƙila ta hakan ka gano muhimmancin maganar da nake so mu yi ta. Magana ce da ba ta buƙatar jin ra'ayinka, kawai amincewa ka aka fi buƙata. Turjiya wurin ƙin amincewa na iya kai ni ga tursasawa. Sanin kanka ne ko a bahaushiyar al'ada, aboki na ɗaya daga cikin dangin mutum a kansa, musamman aboki na ƙuruciya. Ina fatan ka fara gane muhimmancin magana ta ko? Mustapha ya gajeren murmushi sannan ya ɗaga kafaɗa ya kwantar da kansa a kan kujera ya ce, Ja mu je, ina jin ka. Jafar ya ƙara tattara natsuwar sauri guda ta yadda shi ma Mustaphan ya bi bayansa, amma cikin zuciyarsa yana ta kai kawon abin da Jafar ɗin zai faɗa masa hakan mai muhimmanci wanda ya shafi rayuwarsa. Aure zan yi maka Mustapha, ba ina neman zaɓinka ba ne, sallamawa ka kaɗai nake so, ba ina neman ka shiga duniya neman wacce za ka aura ba ne, a'a, tuni na gama yi ma zaɓi, na gaya maka ne don ka sani, ba na buƙatar sisinka kamar yadda nake son ka amince. Na gaji da ganinka haka, na gaji da surutan da ake a kanka, kamar yadda na gaji da ƙoƙarin da iyayenmu suke a kanka. Ya ɗiga aya. Sai kun Mustapha ya fashe da dariya mai ƙarfin gaske, wacce ya kasa tuna rabon shi da yin irinta, dariyar da sai da ta janyo hankalin jama'ar da ke cikin ɗakin cin abincin, kana suka mai da hankali kan sabgarsu. Ya buga tebur, ya turo hular shi gaban goshi, sannan ya rage dariyarsa. Ya kalli Jafar wanda shi ma kallon shi yake ɗaiɗai, fuskar shi ƙunshi da murmushi, ya rungumin hannaye a ƙirji ya ce, Wallahi ko kusa ban zaci wannan magana ce ta sa ka tattala lokaci da tunani har ka zaɓi mu kaɗaice a nan ba.
Wallahi, da na san ita ce babu abin da zai kawo ni, balle na ɓata lokuta na masu muhimmanci na baro tarin ayyuka na biyo ka rusa min uzurina a kansu. Abin da zan ce, na yaba ƙauna da kulawa ka abokina. Na san muhimmancin ka gare ni ya fi ƙarfin kwatance. Kamar yadda kowa ya san girman amincin da ke tsakaninmu, ba sai ka ɓullo ta nan ba za a ƙara fahimta. Duk wanda ya san ni, ya san ka cikin rayuwata. Jafar ya ce, ashe baka fahimce ni ba ne, ai farko na gaya maka idan ka nemi bijirewa akwai dolantawa a ciki. Don haka na zaɓi mu fahimci juna, tunda kana neman shafawa idon ka toka mu zuba ni da kai, idan har amintaka na da tasiri a rayuwar mutum, to zan ari wannan rigar zan maka auren da babu shirinka, kuma dole ka zauna. Ohe, ya ƙara shi maganar yana mazurai. Sai kuwa Mustapha ya ƙara fashewa da dariya. Sannu ubale ƙanin uwani, ko su baka lura sun shafa min lafiya ba? Kai kuma me zafi da za ka firgita kanka haka kawai? In dai ni ne to na gode, ba irin wannan gatan na fi bukata ba a gurinka. Akwai muhimman abubuwa da suka fi abin da kake shirin yi muhimmanci. Ba zan butulce ba, zan rufe zancen da godiya da fatan alheri. Sai miƙe zai fice, Jafar ya ja hannunsa, wallahi kada ka ɗauki zance na da wasa, ko kafin na tunkare ka ɗawafi na yi na musamman kan maganar, don haka ban ga abin da zai hana ni aiwatar da ƙudurina ba, domin na riga na amso ofa a gurin mai duka. Mustapha ya murmushin da baya gajiya da yinsa, ya zame hannunsa daga Jafar, ya ce, ba na son mu haura da kai abokina. Dalar da kake shirin ɗauko ta ba gammo ba ni da gurin sauke ta. Ka sani, ba sai da mace cikin rayuwar ɗan adam zai rayu ba, bawa na iya rayuwar shi kaɗai, kuma ta gamsar da shi. Wallahi ƙarya ne, ya faɗa ran shi a ɓace. Sai ya gyaɗa kai, to, shi kenan Jafar, mu bata a haka, ba na so mu ja ta da nisa. Ni na riga na aje mace fa da al'amuranta a gefe, ta yadda ba na buƙatar juyowa gare ta har abada, domin na gane babu abin da ke jefan maza a ruɗanin rayuwa irin mace. Duk sanda na raɓe ta ba na ƙara zama lafiya sai na nisanta da ita. To me ya zafi, tun da ni ba su karɓe ni ba? Ai, ba kome ake biɗa ga ɗakin gona ba illa ya kare ruwa. Ko yau na kwanta dama, na aje wanda za a kalla a tuna da ni. Mace huɗu ba ɗaya ta zaɓe, kowace matsala, ba na fatan ƙara raɓarsu, zan kuma ci gaba da gudunsu muddin rai. Ya sassauta muryarsa har fuskar shi ya ce, ka ƙara ba damar, in Allah yadda za a dace abokina, na Allah ai ba sa ƙarewa, komai lalacewar zamani kuwa. Sai ya shuri takalman sai gaba da cewa na gaji da tilawar baya. Wanda aka yi da ya isa haka, Allah amfana, duk cinikin kifayen da aka yi a ruwa ban dace ba, macizai aka ci komin a komata, to babu mai ƙara danna ni wahala, ido na biyu na yadda. Ya biyo shi a baya, suka ƙarasa inda suka aje motar su, Mustapha ya amshi makullin ya shige gidan direba ya zauna, ya bawa mota wuta shi ma ya biyo shi. Sun ɗau wasu lokuta ba wanda ya ƙara tankawa wani. To ina ka aje hurumin addini ne, Mustapha? Aure a addinance rabin addini ne, a mu'amalance cikar mutuntaka ne. Duk ina ka aje wannan turakun kake zaton makanka wanyewa ƙalau bayan kana sana duniya kurkuki ce ta mumini, kuma kowane bawa da ɓangaren da aka jarabi rayuwarsa da wani abu da ake iya sosa zuciyarsa don a jarabi imaninsa, a ɗaukaka darajarsa, a kankare zunubansa. Kowa fa ka gani akwai wani ɓoyen lamari tare da shi da bai gamsar da muradinsa ba. Ya rage gudun motarsa ya saki signal, ya sha kwana cikin natsuwa, sannan ya juyo kaɗan ya kalli Jafar. Ya ce, jinin, aure a addini fa ba farilla ba ne, sunna ce mai ƙarfi. Idan ban yi shi ba babu abin da Allah zai tuhume ni da shi matuƙar ina bin dokokinsa.
A mu'amalance kuwa babu lamarin wani da ya shalle ni, balle ya sa ni matsa wa duniya ta na yi abin da ban yi niyya ba, kuma don an shafi lallan fari an yi na biyu an yi na uku ga na huɗu kai haba, abin ko sha'awa baya badawa. Su kansu maɗaura aure na ai sun ƙosa, yanzu da na fita al'amarin matan ai su ma sun samu lafiya. Kana magana bawa da jaraba, wannan ma kaɗai aini ita ce jarabata, amma shu'umancinsu ya zarta tsawon tunanina. Wannan ya sa na sama wa duniya ta lafiya, babu abin da ya miskile ni. Na je aikina na dawo, na fita sabgata, babu wani ɗan sa ido da na aje da zai tsare ni da fituna. Na nemi kuɗi, na ci abin da raina ya min daɗi, idan dare ya yi na yi bacci na cikin natsuwa, babu wanda ya tare min filin guri. Gari ya waye min abin da na tsara shi zan aiwatar, babu wata a tsakani da zan nemi yin gaba ta umarce ni da ban kuɗin kaza, haka kawai don ina neman zama lafiya da ita na bi, ko da haka na nufin cin karo da kunami kuwa. Yanzu ƙalau nake rayuwata da natsuwa, lafiya da kuzari na. Kai dai da kaga za ka iya bismillah, kowa da kiwon da ya karɓe shi, wai maƙocin mai akuya ya sai kura. Mustapha Danja, to na ji duk na amince, amma ka bani dama ta biyu, na riga na zaɓa maka wacce duk za ta kore dukkan ƙuncin da ya ɗarsu a rayuwarka, ta shimfiɗa maka tabar mazama lafiya da natsuwa a duniyarka, ta sauya tunaninka daga mummunan kallo da kake wa ‘ya'ya mata, wanda su ne cikon farin cikin rayuwar ‘ya'ya maza. Ajiyar zuciya. Zancen kake so Jafar, ni kuma baya burge ni, don haka na gama shi, mu shiga wani babin. Ni kuma shi na fi sha'awar mu yi, saboda shi ne na ɗauko hutu na musamman na aje dukkan harkokina, na tattara natsuwata ne maka zaɓi gangariya. Na san gaba za ka yi farin ciki, gaba za ka yi dariya, za ka sa min albarka ko da kuwa ba na a rayi. Abin da zan ƙara jaddada maka akwai dole a lamarin. Bayan ƙin haɗin kai, abin da baka sani ba ne, shekaruna 2 ina tsara yadda lamarin nan zai tafi. Rana tsaka baka isa ka rushe mun ba. Mustapha ya ya kalle shi, sai ya ɗauke kai ya ci gaba da tuƙinsa, fuskarsa ƙunshe da mamaki. Ƙara kallona da kyau, za ka fi gano gaskiyar batun da nake yi. Da dai ka bar batun nan, zan yi matuƙar baƙin ciki idan mace ta zama silar rabuwanmu. Kana sana auren zumunci idan ya yi daɗi ƙarfafa zumunci yake yi, idan kuma bai daɗi ba ya gurɓata shi. Ba za a haifi ɗa mai ido ba. Jafar, zan yi kuka da idona idan mace ta raba mu, don haka kada ka bari wannan tatsuniyar ta raba mu. Zan kasa faranta maka, wanda hakan zai munana zuciyata, don na kasa ma halacci. Zai munana zuciyarka, na kasa mutunta ka. Idan dai alheri ka shirya gare ni, to ka janye maganar mu zauna lafiya. Idan kuma akwai wata ɓoyayyen manufa wacce take ɓanta da kai, to ba ni da ta cewa, abin da na sani ba na ra'ayi ba na so, faƙat. Wannan ita ta kawo ƙarshen tattaunawarsu har lokacin da Mustapha ya isa titin unguwarsu, ya waigo ya kalli Jafar da ya shiru yana kallon hanya ta ɓangarensa. Fuskar shi babu walwala ya ce, Zan shiga na gaida goggo, na shiga da kai? Ko kuma ka ajiye ni nan na ƙarasa ciki da ƙafa ba, na baka mukullin ka wuce sabgarka, don ɗazu na ji kana cewa kamar da inda za ka ko? Ya buga masa wata zazzafar harara tare da ƙoƙarin buɗe motar. Mustapha ya yi saurin cin burki, hankali a tashi ya ce, Me ya zafi haka shi ba wuta ba? Abin da nake gudu kenan Jafar, kada al'amarin mata ya zama katanga tsakaninmu. Bai ko kalli inda yake ba, ya buɗe ƙofar motar da sauri ya mako masa ita, cikin abin da ya gaza minti 2 ya hango shi sun wuce shi da mai babur ɗin acaɓa. To ya kwashi mintuna masu ɗan tsayi shiru cikin motar, yana shiru cikin nazari, ƙarshe ya ja motar cikin muguwar kasala kamar kazar da ƙoye fashewa a ciki, ya ƙarasa cikin unguwarsu. Yana ƙoƙarin kashe motar ne,
Rumasa'u ta fito riƙe da Ummu. Ummu na ganin babanta ta saki hannun Rumasa'un ta kwaso a guje, shi ma ya saurin fitowa ya tare ta ya rungume, ya cilla sama ya cafe suna ƙyalƙyala dariya. Ya ce, yin ba ’yan matan sai ina haka, irin wannan cin gaye? Sai ta dafa kafaɗin shi biyu ta kai bakinta daidai kunnensa ta ce, in gaya maka abana? Ina jinki ’yan matana. Ta ce, biki zan raka anti Rumasa'u, ƙanwar saurayinta wannan Maryam ɗin ita ce ake wa aure, shi ne za mu je. Ka ga rigata ma sabuwa gwaggwa ce ta saya mu. Ya gyaɗa kai, lalle kan za ki biki. Bari na bada na mota ko, amma fa kada ku yi dare kin ji. Rumasa'u ta ƙaraso cikin fara'a da girmamawa ta gaida shi, ya ciro kuɗi ya ba wa Ummu ya kalli Ruma. Ga kuɗin mota nan na bada, na dai kafa doka kada a yi dare a dawo da wuri, a kuma kiyaye a yi addu'ar fita daga gida. Da rusana da cewa, to yaya an gode, ya shafa kan Ummu. To ’yan matana, ki kulan min da autar gwaggo, kada ki bari wani ya raɓe ta ya raba ku, ko kuda kar ki bari ya taɓa ta, kin ji ’yan matana? Da gyaɗa kai, to a bana, har kuda ma ba zan bari ya taɓa ta ba. Yi murmushi ya ja gefe, Rumasa'u ta ja hannunta, tana tafe tana waiwaye tana ɗaga masa hannu har ta ƙarewa ganinsa. Yi sassanyen murmushi da ajiyar zuciya, ƙauna irin ta ɗa da mahaifi ta tausasa ƙuncin da ya mamaye zuciyarsa, sai ya taka a hankali ya shige ciki. A lafiya, lau Mustapha, daga ina haka da ranan nan? Gwaggon shi ta tambaya. Ya ƙara tankwashe ƙafa ya ɗan rusana. Mun je wata ’yar unguwa ne ni da Jafar, yanzu muka rabu ya je wata sabgar. Sai ta faɗaɗa fara'a ta Allah, sarki ɗan albarka, wannan yaro duniya ba ka da tamkasa a abokai, duk daɗi duk wahala ƙafar shi ba ta kasala a kanka, hannunsa ba ya hutawa, aljihunsa ba ya gazawa. Jiya da dare nan ya ci tuwon dawa, mu kuma ya cika mu da alheri. Baka ga kyawawan kayan da ya kawo wa Ummu ba, yanzu ma ciki na saka mata guda, fitarsu kenan da kun haɗu. A sanye ya ce, na gansu, ai na ɓata ‘yan lokuta tare da su sannan na shigo. Ya jinjina kai, Allah ya saka masa. Amin dai, ya raya masa iyali, a kawo abincin zaka ci ne? Yi saurin girgiza kai, ai ban daɗe da kammalawa ba, ni da shi ma muka ci, ƙila har dare ba zan buƙaci mai nauyi ba, sai ko ruwan shayi. To sun jima suna kwasa hira irin ta ɗa da mahaifi, har aka kira sallah, sannan ya miƙe ya yi sallama ya tafi yana mitar har lokacin suruma ba su dawo ba. Idan wannan ne zuwa ka na farko, sai ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.